Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Inna lillahi wa inna ilaihim raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihim raji'un. Ya Allah, Allah, muna roƙonka don girman Allah, don girman manzon Allah, don albarkacin manzonka mai rahama. Ubangijin Allah ka tsinewa Rahama Sadau. Tunda ta yi dalilin wani ɗan tsinanniya ɗan mace gurguwa uba gwamamme don gutsun uwar shi aka ci zarafin annabi mu. Allah Allah ka nuna masa. Ita kuma mun lura ba mai shiriwa bace ma, don durin uwarta tana da uba tana da uwa, don babban burar ubanta ba tafi kowa kyau ba a Kannywood, ba tafi kowa ilimi ba, ba wani tsari take da shi ba, iyakanta cikakkiyar shegiya ce. Don haka yan Kannywood muna magana da babban murya, mu a matsayin wa'inda suke kallon ku suke bibiyan ku. Akwai manyan ku irin su Ali Nuhu, su Sani Danja, su Adam Ezango wanda suke ji suna da kuɗi, su Yakubu Muhammad suna nan on mention. You have to stop, you people have to stop this rubbish and idiot lady. Ya kamata Abunta ya soma wozin condition. Mu musulmai ne, kowaye ne yake cikin tsarin addinin musulunci ya san akwai tsarin da yake tafiyar da rayuwarsa. So wannan yarinyan ita ba ita take leading Kannywood ba. Idan kuna kishin addini to yarinyan ya kamata ku sa mata stop a cikin wa'innan kaba da yanzu take a rayuwa ya soma yawa. Ba kanta muka soma ganin tsiraici ba, ta koma blue film mana, ta koma blue film sai ta samu ciniki. Famu da kes da ita, amma sanadiyanta wani ɗan kafura ɗan arniya gindin uwarsa ya ci durin uwarsa. Ubangijin Allah ya gasa masara a cikin gindin uwarsa. Ke kuma ba shirya zaki ba. Mu kam a matsayinmu na musulmai mu yi Allah wadai da ke. Ubangijin Allah, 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 ni ban fata ma Allah ya gafarce ki a wannan abu da ke yi. Don wannan iskanci ne da renin wayo. Tsiraici ba tsiraicin ki muke so mu gani ba. Mu muna tunani ke wata mutumiyar kirki ce wanda za ta representing musulmi a wani waje, amma sai gashi yau how many years kina yin wannan abu? Yanzu wannan ina ga na uku kenan ko na hudu. Baiwar Allah na ita waye ce? Kannywood in babu ita kan ba za a iya koranta ba ne? Is it necessarily sai ta zama a Kannywood ne? Hanyar neman kuɗi ta je ta, akwai many ways da za ta buɗe, da ta nemi business nata. In tsiraicin ne akwai inda za ta buɗe channel tana tsiraicin nata, masu kallo su kalla yan iska. Kowa yana zunubinsa mun sani, amma mu damuwanmu ba tsiraicin da ta yi bane damuwanmu. A'a, yadda ta sa aka ciwa annabi mu daraja shine damuwanmu, da ita da wanda ya yi sanadiya. Allah ya tsino gindin uwarsu albarka, durin uwarsu.